To bismillahirrahmanirrahim. Yau zan fara bayani akan wannan shi programming language da ake kira Python. So amma kafin nan yana da kyau mu san menene ake nufi da shi softwares. Wato a koda yaushe an ce software, shi software yana nufin fasaha ce da ake ba ma computer umarni ta wani abu. Wato da set of instructions that tells the computer what to do. Wato yadda muka sani ta computer ba ta aiki a karan kanta, ko wata na'ura mai fasaha ba za ta yi aiki a karan kanta ba sai mun ba ta umarni. To wannan umarnin da muke ba ta shi ne ake nufi da software. Yadda muka sani ta computer tana da yaren da kuma take ganewa, kamar kuma akwai yaren da idan wani ya maka yare da ba naka ba za ka taɓa fahimta ba. So ita ma haka computer tana da yarurrukan da ake mata ta gane. To yawanci yaren computer ya kashi biyu ne. Akwai abin da muke nufi da low level language da kuma high level language. Shi yawanci dai low level language ya fi ta'ammali ne da su hardware companies na computer, yadda architecture din hardware companies din computer yake. Misali abin da ya shafi memory dinta da su CPU dinta da sauransu, yadda take maganganu da sauransu, wanda shi ba mutum bane zai iya ba da abin da ake so a yi directly. While shi kuma abin da ake nufi da hardware da high level language, shi kuma shine kamar yare ne da kuma da human readable, da ake amfani da human readable keywords. Za mu yi amfani da abin da ya shafi misali kamar ka zo kana Python zaka ga ana magana sprints, su loops, sauransu, da abin da ya shafi mathematical notations. Zaka iya cewa this plus this da sauransu. To kaga wannan yare ne da yake da alaka da kamar na mutum. To wannan su ne a takaice abin da yake bayani akan high level language. Daga cikin high level language da muke da su a computer shine muna da kamar su Python da yanda zamu yau, da su Java, su C++ da sauransu. Wannan shine a takaice abin da ake nufi da shi software. Abin da muka ce software shine umarni da take gaya ma computer me za ta yi. Yanzu idan da nake da computer nan, in ban ce ta yi print abu ba za ta yi ba, in ban ce ta yi kaza ba za ta yi ba. To dole sai ka ba ta umarni kafin ta zartar da wani aiki. Wani lokacin mun kula umarni sai mun danna keyboard ko mun ɗauki mouse mun yi wani abu. So duk umarni ne da ake ba ma computer ta yi. To ya dangane da wani irin yare ake amfani da shi. So amma mu yaren da mu yi amfani da shi nan shine muke nufi da high level programming language, wanda daga ciki shine zamu ɗauki Python. So a bidiyon mu na gaba zamu kalli to me yasa shi ake amfani da Python wajen kirkirar fasahar softwares da sauransu, wanda shine zamu kalla a bidiyon mu na gaba insha Allah.